sunanka. Assalamu alaikum yan uwa, lokaci yayi. Barka da sallah da kewa al'ummar musulmi gaba daya. Ni ban sanya sashi na karya ba, musulmi bai furci akan yin ibadu ba, dare rana bai kasa yayi salloli ba. Allah roƙo nake yi kanin ka salatinka, Abu Muhammadu manzo na mai maka, manzo Muhammadu fiye dan gatanka, da alaye da sahabu dukkan suna asaga. Darajar su samun gabatiya, darajar su samun gabata ka maimaita mana a cikin daɗi. Geznadi. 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 Za mu ga ƙarshen wanka tsakanin 'yan Kano da Kaduna da Abuja da Lagos da Zamfara, gaba ɗaya arewa za mu ga ƙarshen wanka ranar 5 da sallah a The Avenue Event Center kan titin Hadeja Road, wato kan titin Walkiya opposite Daula Hotel. The Avenue Event Center ranar samarin Kano da samarin Kaduna, samarin arewa gaba ɗaya da yan matan arewa gaba ɗaya. Allah ya ta za mu ga ƙarshen wanka. Wacce shekarar Kalido ne ɗan Kano ya zama da best wanda ya fi kowa iya wanka a saka gezina, da wannan shekarar za a kwace ragama za ta koma hannun wani mai rabo ka ɗauka. Allah ya da za mu ga ƙarshen wanka, ma'anar gezina dai za mu ga ƙarshen